Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sallah, barkanku da shan ruwa lafiya da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Musamman jama'a mu 'yan kwankwasiya na jihar Kano da jagororinmu da gwamnanmu da shugabanmu wato shugaban ɗariƙar mu ta kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ne muku fatan da fatan an sha ruwa lafiya da fatan an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Sannan ina miƙa saƙon barka da sallah ga shugabanninmu na jihar Kogi State gabaki ɗaya musamman na jam'iyyar NPP da na ƙungiyarmu na kwankwasiya da kuma jama'ar mu na kwankwasiya reporters. Da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji wannan ibada da muka yi Allah Ubangiji ya sa ta zamto karɓaɓɓiya, ta zamto shine sanadiyyar shigan mu aljannar Firdausi.